وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا در الله سبحانه وتعالى وإن شاء الله يساكي حدا مؤوانا وصلى الله سيمي البركة وصلى الله سيم كندها masallacin Alhaji Abu Modibo Kofar Kaura. Allah ya ba shi lafiya, ya ƙara mishi lafiya. Domin ci gaba da tilawa tare da bayani akan abin da ya sauƙaƙa daga ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma wannan marece cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala a dace muna cikin azumi 10 na farko na Ramadan. Ramadanin wannan shekara ta 1444 hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ba ƙaramar falala ba ce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama ganin shi lafiya, mu azumce shi lafiya, mu kwashe duk ladadakin da ke ciki, kuma ya sake nuna mana na baɗi baɗin baɗaɗa insha Allahu ta'ala. Kuma zalika ala Allahi bi aziz. Wannan tarihi na 10 ga watan Ramadan na wannan shekara ya yi daidai da 1 ga watan hudu. Na lissafin miladiyar annabi Isa alaihi salam idan tarihin ya inganta. Wa cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin darasinmu da muke ba ku manta ba, surar da muke karantawa abin nan nata na farko batun imani tare da jarrabawa, mun yi bayani a
kan imanin tabbatar imani raiwa akan imani yin hakuri da juriya da duk jarabawan da za ta biyo baya ana magana da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da al'ummar shi baki dai har da mu sai Allah subhanahu wataala ya gwada kuma wannan irin jaraba da masu imani suke samu ba akan ainihin annabi Muhammad kawai aka fara ba tun can farko Nuhu da kanshi ya dandane da shi da jama'ar shi irin wannan adawa irin wannan jarabawa irin wannan bala'i irin wannan musiba kuma Allah subhanahu wataala ya tsere da shi ya kuma halakar da makiyayin shi to kissa ta biyu da ainihin Allah subhanahu wataala ya kawo a cikin wannan sura domin jawo hankali ga masu imani cewa akwai jarrabawa amma in an yi hakuri to kuma cikin dan Allah subhanahu wataala akwai samun nasara duk masu ainihin bala'in cutar mutane da zalunci da kamawa da kashewa da daurewa duk za su gama karshe Allah madaukaki zai kama su zai halakar da su ta inda ya so ya halakar da su kamar yadda Qur'ani ya bada wasu ومنهم من أخذتهم لأنني أقوى أن سعواتي تكام أقوى أن قوة يا أنتك الألم فمنهم وكلا أخذنا بذنبه كو أن يتكي مات أن نكافر ما سبحانه أيماني ما سبحانه مؤمني كو أن يمن كاما شده إرن زنبين شي إرن نو إرن زنبين شده إرن أذابر دمك كاما شي مكا قدا مشي ba kowa bane shi kuma ya zama aya ga waɗanda suka gaba sai ya kawo misali daga cikin su man arsalna alaihi hasiban wa minhum man akhadathu as-sayha daga cikin su akwai wanda hasiba wata irin guguwa wadda take dauke da tsakoyi da menene da ita aka halakar da su gaba ɗaya da su da ainihin zuriyar su aka gama wa minhum wanda ainihin tsawa ce kawai tsawa daga Allah subhanahu wataala wa Allah ya sa yayi wannan tsawa tsawa ce ba irin taka ba ba irin tsawar da kake ji ba ta aibin ruwan sama da makamantan su ana yin tsawar gaba ɗaya duka an gama da su sun halaka kawai sun fasu ba hufi da yarin tasiri suka zama kawai sai dai ainihin abin nan ga sunan gurfane ainihin faɗe mace da sauran irinsu daga ciki kuma akwai wanda su da Allah ya tashi kama su man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna Allah ya ce daga cikin su akwai wadanda khasafna bihi al-ard kasa muka sa ta hade su aka nitsar da su a cikin kasa suna ji suna gani ana gani kuma kamar yadda za mu ga yanzu abin da ya faru a Turkiya da Syria wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun wa ma kana Allahu liyadhlimahum Allah ba ya halakar da su wannan dan ya zalunce su ba su suka zalunce su suka zalunce kawunan su walakin kanu an fi samun yadda su suka ainihin zalunci kawunan su don haka Allah ya kama su da irin zaluncin da suka yi ya gwada su ba kowa ba ne ba komai ba ne a lokaci guda kuma ya taimaki masu imani din da ake ganin su ba kowa ba ne suna da rauni ana cutar da su Allah ya tserar da su haka ainihin abin rayuwar imani take cike da jarrabawa tare da samun nasara so da haka Allah madaukaki sai da yaran su wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i fa naqsim min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati Allahu akbar wabashshir as-sabirin Allah sai da yaran su aka ce wala nabluwannakum wallahi sai mun jarrabe ku ku masu imani bi shay'in
samun jarabe ku da wani abu ne na khaufi ne da tsoro wala nabulanakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i yunwa bala'in yunwa kamar yadda ainihin abin wasu suke dan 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 kadan ba irin wancan na bala'in da Allah ya jarrabe mutane haka kuma zamu jarabe ku da me naqsin min al-amwali talawti talauci bala'in talauci da sauransu bayan za ka fara wal anfusi kuma za mu jarrabe ku da bala'in talaucin kashe-kashen zubda jini kashe-kashen ba kai raba ga dalilin zama kamantarsu waɗannan abubuwan da muke gani da cinin an yi su waɗanda suka yi suna ina an gama da su Allah maɗaukaki ya tserar da bayan shi muminai ya yi wa waɗanda ya so ya yi musu baiwa da shahada sun yi shahada ba ruwansu ba san tsaye babban an zo an karkashe su an kashe 'ya'yansu an kone gidajensu an kore su da sauransu su waɗannan da suke yin wannan abin wallahi summa tallahi idan ba su tuba suka koma ga Allah ba su jira kamun Allah subhanahu wa ta'ala wallahi ba su iya kufcewa Allah madaukaki an yi musu wa'azi an yi musu nasiha an yi abin amma kwata-kwata ba don su wai yanzu dan bala'i wai a katsinasta da zamfara wai bi ake masallatai wai ana kware kwanuka da katako na masallatai saboda bala'i ana zuwa ana saidawa ban taba sanin yaya za a yi a ce musulmi ya yi irin wannan ba abincika da kyau akwai arna a cikinsu akwai maguzawa abin da wai suke yi kenan yanzu wallahi ba za ku abin nan tsere wa Allah ba ba ku kufce wa Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya sauke ƴan uwa musulmi Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan gajeruwar kissa wadda take irin nuna ɗauka da juriya na taklifi na da'awa isar da saƙon Allah da annabi Nuhu da waɗanda suka yi imani da shi suka yi Allah maɗaukaki sai ya gwada kuma irin juriyar shi da haƙurin shi dogon lokacin da ya ɗauka shekara 250 bai gaza ana ta cutar da shi ya daure saboda haka sunna ce ta manzannin Allah da mu'minai na kwarai idan Allah ya kawo jarrabawa su daure a fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala za ka muna kiran yan uwa waɗanda Allah maɗaukaki ya jarraba da waɗannan bala'o'i na maƙiya Allah su ci gaba da haƙuri a ci gaba da addu'a kamar yadda muke kira a lokaci guda ga duk waɗanda Allah maɗaukaki ya bai wa hali masu mulki ne ko masu dukiya ne su taimaka su ci gaba kada su gajiya su taimaka waɗannan bayin Allah da abinci don maganin yunwa dinnan magani ma wannan ya gagare su sannan yaran ƙanana ga su nan masu ɗimbin yawa ba su san iyayensu ba marayu a taimaka musu Allah ya sa mu dace a kuma duk waɗannan shekaru annabi Nuhu alaihi salam lam yahin azmuhu himmar shi da ƙoƙarin shi ba su yi rauni ba bai sassauta ba ko da wani ɗaya ila an arahahu Allahu bi ihlakihim har zuwa lokacin da Allah ya hutar da annabi Nuhu da waɗanda suka yi imani da shi ta hanyar halakar da waɗannan mutanen da suke ainihin cutar da su suna ainihin jarraba su Allah ya sauke to a cikin ainihin wata aya Allah maɗaukaki sai ya kawo misali irin yadda wannan jerin wannan ayar ya karantar da mu kamar in mun duba suratul hadid aya 26 Allah subhanahu wata'ala ya ce wa laqad arsalna nuhan sai ya ce wa ibrahim wa laqad arsalna nuhan wa ibrahim wa ja'alna fi dhurriyyatihi man nubuwata wal kitab faminhum muhtad wa kathirun minhum fasiqun Allahu akbar Allah ya ce wa laqad arsalna nuhan haqiqa mun aika annabi nuhu alaihi salam da manzanci wa ibrahim da dan uwan shi annabi ibrahim jika kenan ko abin ya kuma da muka aike su da manzanci muka yi musu baiwa
wanda da waya ka samu baiwar da ta kai wurin wannan baiwa yanzu inda ba ta imani ba to su suka yi ainihin abin nan da kun imanin su suka yada shi a dauran kasa shine Allah ya ce wa Allah bi zurriyatihim nubuwwata wal kitab muka yi wa annabi Nuhu da annabi Ibrahim baiwa muka sanya annabta annubuwa da ba da littafi daga Allah a zo a ainihin abin nan yi wa mutane wa'azi da shi gaba aka sanya a cikin zuriyar su su biyu duk waɗannan man da kabi Ibrahim annabi Nuhu shi da kanshi annabi Ibrahim din daga waye annabi Nuhu alaihi salam akwai ne imanin da ta wuce wannan banda ta imani ja'alna fi dhurriyyatihim nubuwwata wal kitab muka sanya annabta da ainihin sababbin din littafai karbar su daga Allah wa'azi akan su daga zuriyar annabi Nuhu alaihi salam faminhum muhtadin daga cikin su akwai wanda ke shiryuwa daga cikin zuriyar daga cikin su kuma kathirun minhum fasiqun dayawa daga cikin su yi wa Allah tawaye sun kiyata da imani Allah sauye yan uwa Allah madaukaki sai ya ce wa Ibrahim iz qala liqaumihi wa Ibrahim iz qala liqaumihi ibudu Allah wattaqu ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون الله سبحانه وتعالى يتي واذكر إذ قال لكم يعني واذكر إبراهيم كعم بتي تاريه دلاباري دا قبر ميا دا أينهن دوك النوي نحقوري دا جوريا نجرباوا نا النبي إبراهيم عليه السلام إذ قال لكم يعني دا الله يأيكوشي yazo ya fuskanci mutanen shi ya ce wa da mutanen ay abudullahi wa taqu ku ji tsoron Allah ku bautatawa Allah shi kadai kuma ku ji tsoron shi domin ba wanda ya cancanci wadannan abubuwa ayin ba shi ba wanda ya cancanci a ji tsoron shi jin tsoro na gaskiya wanda babu kamar shi a bar abin da ya hana a ainihin yi kokarin aiwatar da abubuwan da ya umarni babu in ba Allah subhanahu wa ta'ala sai wanda yace Allah ya ce manzon Allah ya ce wattaqu ku ji tsoron shi yaya ake ji tsoron shi khafu iqaba ku ji tsoron hukuba shi ta yaya ta hanyar aiwatar da umarnin shi kai iyakacin kokarinka kamar yadda Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum kai kokari ka bi Allah a cikin dukkan al'amuranka gurgurdan ikon ko da wanka ne zaka je kai a bayi wannan wanka ba ma wai wankan ibada din ba fa na janaba ko na haila ko na biki ko me wanka wannan in ka shiga bayi zaka yi ka tambaya yaya annabin rahama wanda Allah ya aiko ya koya mana rayuwarmu yace ayi in an shiga bayi zaka shiga bayi ya zaka yi idan ka shiga zaka cire kayanka ya zaka yi wajen ina ya kamata ka fuskanta idan zaka fara wankan ina ya kamata ka fara zuba ruwa in ka ainihin gefen dama ya kamata ko gefen hagu ya zaka yi ka kammala abin wankan da sauransu shi da kanshi wankan nan idan ka yi shi yadda annabi ya koyar kai me kai ibada to da haka Allah madaukaki yace ku yi kokari rayuwar ku ta zama ibada idan kana yin wannan a cikin duk al'amuranka ka ji tsoron Allah daidan Allah subhanahu wataala Allah zai kare ka a wannan rayuwar Allah zai arzuta ka Allah zai ainihin mutunta ka daidan Allah Allah zai maka baiwar cikawa da imani daidan Allah ka tserewa bala'in azabobi na kabari daidan Allah a tarfatiyar tashin alkiyama ka ainihin wuce waɗanda za su ɗanɗani mummunan bala'o'in tsayuwar tashin alkiyama daidan Allah in aka tashi za a watse za ka shiga ashabul yamin fi jannatin yatasaalun anil mujrimin ma salakakum fi saqar qalu lam nakum min al-musallin ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين كاي ايكي دا امرنن الله كاني سنتي ابوبن دا الله يا حنا دون الله با دون انتي لسا مكا با
badan neman abu a wurin kowa ba saboda Allah subhanahu wataala ne ya cancanta ka nemi komai a wurin shi ka miƙa al'amuran ka gare shi yadda Allah Allah zai kare ka man yatawakkal ala Allah fa huwa hafiz saboda haka Allah subhanahu wataala yace ku ji tsoron shi ku bi umarnin shi wannan zalikum khairul lakum wannan shine yafi muku alheri mimma antum alaihi min ibadati al-asnam daga abinda kuke kai ku mushrikai na bautar gumaka ku ainihin masu son zuciya na bin bautar ainihin son zuciya haka kuma ku ɗan bid'a ku saki adin Allah ku kama Allah subhanahu wataala zalikum khairul lakum wannan shine yafi muku alheri in kuntum ta'lamun in kun kasance kun sani wannan shine alheri ba wani wannan ta haka ku aiwatar da shi Allah subhanahu wataala anan yana ba da labarin ainihin bawan shi annabi Ibrahim alayhi salam manzan shi wanda kun abinda Allah ya ce da kansa ya ce mun aiko annabi Ibrahim alayhi salam haka kuma badadin shi abinda Allah ya tabbatar kenan annabi Ibrahim alayhi salam shugaban al-hunafa waɗanda suke barin duk wasu hanyoyi na banza na rudu na suwaye da sauransu straight hanifan musliman wa ma kana min al-mushrikin ka kasance mai bin tabarkin Allah straight koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dama ba hagu wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wannan shine ainihin tafarkin Allah hanifa wa anna hadha sirati mustaqim fattabi'u ina sauran hanyoyin ina dariku suke ina hanyoyin waliyai da na ainihin shehunai da makamantan ire-iren su ga sunan da yawa dariƙarwa ne hanyarwa ne kaza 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 Allah madaukake ya ce wala tattabi'u subula kada ku bi waɗannan hanyoyi aturuk kada ku bi waɗannan dariku فتفرق بكم سيسربا كتك ولن تفركن ان الله سبحانه وتعالى حنيفا ولن زي كيكو سترز واقع الجنة تفركن ان النبي يكي كرا ولن الله يتبتر انكم بشكون شريف كسي كوكوا كاما النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولن دي كاما النبي كون كاما النبي تاردش اتفرز واقع زيرا duk wanda ya saki annabi kowa ne ne wallahi ka sake shi wannan shine samun tsira a wurinka haka ne ko ba Allah subhanahu wataala ya shiga ba al-rama yana cewa me inna ma ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka in الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون الله سبحانه وتعالى يأتي annabi ibrahim ya ci gaba da wa'azi akan me la ilaha illallah wa'budullah ku bautata wa allah wa tahuquhu ku ji tsoron shi yaya sai allah subhanahu wa ta'ala ya tsira da sai allah subhanahu wa ta'ala ya sa ku cikin waɗanda suka samu riba rayuwarsu ta duniya annabi ibrahim ya ci gaba yana cewa innama ta'buduna min dunillah ya ku mutane na haƙiƙa waɗannan waɗanda kuke bautatawa waɗanda ba Allah ba kira kowane ne gunki ne aka sassaka da ita ko da ainihin dutse ko kuma a'a wani ruwa ne aka maida shi gunki ko wani ainihin taurari daga cikin taurari ko wani mutum da ake ganin shi ɗan wane jikan wane ne ko kuma wani mala'ika ne kuke ganin ya cancanta a bautata mishi ko kuma wani aljani ne ake ganin wato bunƙasar shi da me ya ka ko kuma wani wanda yake da ƙarfin mulki ya maida duniya a ƙarƙashin sake irin su fir'auna da makamantansu duk
kansu gaba daya Allah subhanahu wataala yace authanan gumaka ne ba su yi wa kansu amfani sai wa sai Allah inma ta'buduna min dunillahi authanan wa takhluquna ifka kuke ainihin kaga ƙarya ku ce wai Allah ne gunki ne bai da wani amfani bai iya wa kanshi komai bai iya jawo kanshi komai duk wani gunkin da ake bautawa akwai masu bautar shanu akwai masu bautar kwadi akwai bautar abin da bera wani abu sai an je India wai wai Allah ne kai zancan banza ku saki banza kawai ku koma ga Allah subhanahu wa ta'ala duk waɗannan kagen kalerai ne kawai ta kuluna kaziban ƙarya kuke faɗi kuna jinginawa ga Allah innal awsana shuraka kuna cewa gumaka wato abokan tarayya ne na Allah gumaka ayyan Allah ne gumaka su zababbin Allah ne da muka ƙarya ne Allah ya hade su gaba daya ce innal ladina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa lalle waɗanda kuke bautatawa waɗanda ba Allah ba subhanahu wataala ku sani la yamlikuna lakum rizqa wallahi ba za su iya ba su mallakar ko dan kankani na arziki gare ku wasu bawayen banza suna diwon mutane suna kaiwa Niger akai Burkina Faso akai ina wai abin nan wai za a je wani babban malami ne wani babban ainihin abin nan shehi ne za a je can za a nemo arziki za a nemo kujerar siyasa za a nemo banzaye ba san abin da suke afaman yakhluqu kaman la yakhluq komai girman shi komai abin nan kawo mana misalin kwayar zarra da ya halitta waye duk wanda kake bautawa ko waye kwayar zarra ka kawo waye mahaliccin sammai Allah waye mahaliccin kasai waye mahaliccin kowa da komai gaba daya Allah subhanahu wataala saboda haka yanzu ku bauta ku bautata mishi alalahul khalqu wal amr halitta shi ne shi zai ba su doka ku yi kaza ku bar kaza haka Allah madaukaki ya faɗi ya ci gaba ya ce innal ladina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa ay la yaqdiruna an yarzuqukum ba su da ikon da za su arzuta ku waye mai arzutawa Allah fabtagu indallahi rizqa ku bidi ku nemi arziki a wurin Allah subhanahu wataala ya ku bayin Allah ku nemi arziki a wurin Allah Allah ya bayyana yadda ake a nemi arziki ku bincika yaya Allah ya ce a nemi arziki a wurin wasa a nemi arziki manzo mai tsira da aminci ya yi mana bayani ga hanyoyin da za ka bi ka samu arziki cikin yardar Allah subhanahu wataala in Allah ya so za mu sa wani alarma za mu yi magana yaya ake a samu arziki in ka yadda da maganar Allah ka yadda da maganar manzon Allah in Allah ya so daga nan ka kama hanya arziki ya samu shi ne da ran ina wata an gani su waye masu son arziki ni dai ina so wurin wa za mu neme shi ta yaya za mu neme shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu ga hanyar da ake bi a koyi arziki amma daga yau na ainihin baka shawara ka fara da ainihin abin nan matsawa akan jin tsoron Allah ka gyara zuciyarka ka ji tsoron Allah subhanahu wataala yadda ya kamata ka bi umarnin shi ka bar hanin shi ka kama hanyar samun arziki kenan Allah ma ko ba haka ba Allah ya shawara ta gilla ya ji Allahu warzuqhu min haythu duk wanda ya ji tsoron Allah Allah zai sanya masa zai azurta shi ta yadda bai zato bai tsammani kuna magana kuna zato wannan maganar ƙarya ne yaya jin tsoron Allah yake wannan shine babbar tambaya da fatar baki ko da yaudara zuciya
ba wanda zai gyara maka zuciya sai Allah subhanahu wa ta'ala roki Allah madaukaki ya azurta ka da ikhlasi ka roki Allah ya azurta ka da jin tsoron shi da kaga abin da Allah ya hana sai ka ji ba ka son wannan abu ba ka son ganin shi me yi ma ba ka son ganin shi da kaga abin da Allah ke so zaka ji kana son shi ina ma a ce kai ne kai ke wannan abin idan Allah ya azurta ka da takawa to wallahi sai Allah madaukaki ya sanya maka mafita ya azurta ka ta inda ba ka zato ba ka tsammani ya ja ka baka sani ba ba wani dalili ma ya kai ka ya dangana ka da arziki Allah muna roƙonka ƙara azurta mu da jin tsoron ka akwai ayoyi da dama da suke magana akan jin tsoron Allah hanya ce ta ainihin samun arziki kamar yadda in ka bude ainihin wuta akan istighfar istighfar me ma'anar istighfar yaya ake yi ya manzon Allah ya koyar da mu wani lokaci da wani lokaci ya kamata annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya lazauci istighfar abubuwa na guda uku Allah ya raba shi fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu samaa alaikum midrar ku nemi gafarar ubangijinku lalle shi mai yawan gafarta zunubai ne kana neman gafara a wurin Allah da gaske ka tsare kaida ba za ka zauna da zunubi ba ka ci gaba da ainihin abin nan tsare istighfari da yardar Allah subhanahu wataala ba za ka zauna cikin talauci so kana fama da talauci yaya kana fama da talauci kana fama da yunwa shi arzikin Allah bai karewa kuma wallahi Allah madaukake ce ud'uni astajib lakum ku ji tsoron Allah me ya tsoron Allah dole ne ku tsaya ku koyi menene jin tsoron Allah takawa da yardar Allah sai mu fita daga cikin wannan bala'i Allah ya sauke amma baka tsare waɗannan ba sai Allah ya baka tarin dukiyar kai ta wahala kai ta wahala ba ka jin daɗin ta ba alherin ba menene ka tafi kuma ka shiga wuta Allah ya sauke wannan ba arziki ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fabtagu inda Allahi rizqa ku nemi arziki a wurin Allah subhanahu wa ta'ala wa'buduhu kuma ku bautata mishi bautatawar shi kadai washkurula kuma ku gode mashi da bika ni'imomin da duk ya yi muku ta farko ita ce imani ni'imar imani alhamdulillahi ala ni'matil islam muna gode wa Allah ku yi ta gode wa Allah akan ni'imar musulunci wallahi da Allah bai so sai ainihin yau ka wani katon kafi ko kuma ya woka irin waɗannan musulmiya wanda mutum ya ce shi accidentally aka haife shi a musulunci waye ne wannan accidentally masu cewa su suna regret ma da aka haife su a musulunci a nan Najeriya fa suke ba sai ka tafi kudu ba a nan arewa suke kada in yi dogon bayani ku ce ai ga abin da nake nufi fabtagu inda Allahi rizqa wa abduhu wa shukuru la ilayhi turja'un duka gare shi za a maida gaba daya duk abin da kuke yi الله يسامحك امين وان تكذبوا فقد كذب امم من قبلكم وما على الرسول الا البلاغ المبين نعم فكرت على وان تكذبوا فقد كذب امم من قبلكم نعم. وما على الرسول إلا البلاغ المبين وإن تكذبوا إذن كوكوكا كريتا النبي إبراهيم يكي فتاة أمتان إنشي إذن كوكا كريتا أن تكذبوني فلا يدرني تكذبك وأن كريتا ودك فكي من بات تتدن ثم الله يعصم منك كما يعصم صبودا منك كما الله ينال زكاري وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم إذا عفوا يأتي إذا هركوك كريتاني تو حقيقة
wasu al'ummomi da suka gabata kafin ku sun ƙaryata manzannin da Allah subhanahu wata'ala ya aika musu waɗanda aka yi kafin ku zo wato yana nuni akan misalin mutanen annabi Nuhu da Adawa da Samudawa ku tambaya ku sun ƙaryata manzannin su yaya Allah madaukaki yayi da su amma Samudu fa uhliku bitagiya wa amma Adun fa uhliku بريح يا آية تكي على رمى فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية الله سبحانه وتعالى يكاو أينهم مثال أكان الأمم من دسوك كباتا دازوك أزوك كما بياني أكان yadda aka gama da annabi Nuhu alaihi salam tsakanin shi da kafirai masu fada da shi masu ainihin abin nan jarraba shi masu bulakanta shi da makamantansu su kuma Adawa da Samudawa Allah ya ce fa amma Samud fa uhliku bit-taghiya amma Samudawa an halakar da su da ainihin at-taghiya wato mai wuce ainihin abin nan gona da iri bala'in ta ya wuce kowa ya ketare iyaka ya fi karfin hankali da wannan aka halakar da su kawai fa asbahu fi diyarihim jasimin su ma Samudawa Allah madaukake ce ba ma Samud fa uhliku bi rihin iska wannan wanda in karsa ta yanzu sai asibiti ita aka canza aka bata ummani ta zama wani irin bala'i rihin sarsarin atiya wata irin iska mai ainihin abin wanda take cike da tsawa da ainihin abin nan menene yake cewa sarsare mai tsawa dai wanda take cike da kururuwa da hayaniya da makamantansu birhin sarsare atiya mai tsananin bala'in ƙarfi kawai gaba ɗaya aka je aka ainihin abin nan halakar da su sun ce man ashaddu minna quwwa waye kai mu ƙarfi Allah madaukaki ya gwada musu iska ta fi su ƙarfi tsawa ta fi su ƙarfi ruwa ya fi su ƙarfi abinda kai dan adam sai da shi za ka rayu ya fi su ƙarfi da shi za a halaka ku duba Fir'auna in da gawar da yayi da nuna isa da yayi yayi kururuwa yayi yekuwa ya ce man ashaddu minna quwwa yayi kururuwa ya ce hal menene ma alimtu lakum min ilahin ghayr yayi yekuwa yace ana rabbukum al-a'la yayi yekuwa yace wa hadhihi al-anharu tajri min tahti amma me faru ruwa da ruwa ruwan da aka gwada aya masu rauni waɗanda yake ganin ba komai ba sun wuce sun ketare shi yazo da yake ganin shine ma tekunan ma ƙarƙashin ikon shi suke amma da shege sai gashi yana la ilaha illallah allazi amana bihi banu isra'ila wa ana ala me babu abun bautawa da gaskiya sai Allah da banu isra'ila suka bi suna bautawa mishi ni ma na shaida akan wannan Allah madaukake ce al'ana sai yanzu ne kasancewa akwai Allah wa kunta minan ana min al-muslimin a can da yadda Allah ya ce al'ana menene gaba al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin yace al'ana yanzu ne kasancewa Allah ne abin bauta a ubangijin banu isra'ila kai ba Allah bane yanzu wa qad asaita halika saba kai duk abin da kake ainihin ganin dama na ainihin abin nan wulakanta Allah da ainihin addinin Allah da bayin Allah sai yanzu zaka ce wai ka tuba da aka nutsar da shi tunda yayi dagawa yayi mai don kada waɗansu ce ai bace waye yi ya tafi wani abin nan na duniya ko menene kaza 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 sai Allah ya dauki ya ce kada a ainihin badda gawa kifaye kada ku ci najjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya minan nasi an ayatina
kada a bari Allah ya hana kifaye da sauran dabbobi da menene dukin ya zabe da kaza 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 ya ce al-yawma nunjika bi badani kai zamu tsere da kai da jikinka litakuna liman khalfaka aya dan ka zama aya abin lura ga waɗanda ke bayanka har yanzu ana zuwa ana gani ana kuma bincika wai ya akai ne wannan ko shine fir'aunan da ake fadi اليوم نجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لا تحفلوا دي هو هذا الشكل متاني سرب كانت دقاء آية ويوم والله متاني دا سنة كل هذا آية ويوم الله كي جيكين كما كوي يا إسي زموازي أورك فلينظر الإنسان من مخده خلق مما إن دافك يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجيه لقادر فلينظر الإنسان كدوا أقول دمي أكاديتك إن يالونك وأن أنك دوا أكوي آيات وأن أمبر والله إن أكاد أكاد بنتك أكاد نظري آي وين دك يتكين تبعك أنك أكاد قاتلي إنك دوا نمبر ذاك جيت تازرتونم إنك ينكي زوا عندي واسكك تغار Why you kick out at her? Yeah, I take it out. Don't me about the kitten in the ticket in the hippotoa. Miss Abamugan in Jenny. A matana take out what an attack at what an umbak away when the is a citizen. I have a leg of a thing. Yet a quay Allah come Allah shine on the chinchin to abort it out. Allah subhanahu wa ta'ala is a governor to me. Allah Rama. Awalam yarau kaifa. وَإِن تُكَذِّبُوا فَقَدْ كَذَّبَ أُمَمٌ مِّن قَبْلِكُمْ وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ إِذَنْ كُنْ قَرِيَتَا جَاءَ النَّبِي إِبْرَاهِيمَ عَلَيْهِ السَّلَامُ إِذَنْ كُنْ قَرِيَتَا فَقَدْ كَذَّبَ أُمَمٌ مِّن قَبْلِكُمْ فبلغكم ما حل بهم من العذاب كما ابن ده سوكا اكن سو يا لك ده سو نا عذاب يا ايسو لا بالين يا ايسو غري كون سني حكا مصيبو ده مكمنتن سبب سابا منزلن سو ده كاي سكاي النبي ابراهيم ابن ده يكي فدا مسو كينا معنى ابن ده يكي فدا مسو كينا يتو توني دينا ايسو ده سابا وما على الرسول الا البلاغ المبين babu abin da aka kallafa wa manzo aka ce tilasi yayi face isar da sako wanda shi ke bayananne duk wani manzo da Allah madaukaki ya umarce shi isar da sako kada ya boye har kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya kira shi ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika ya ayyuhar rasul balligh ma إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس الله مدوك كيف يا أيها الرسول يا كي وانما ذو أنا مقانا دا النبي محمد صلى الله عليه وسلم دين شما أنجا ربيس كما يدى ودن شما زنن أكجا ربيس بلغ ما انزل اليك من ربك كيسد ابين دا aka saukar gare ka daga ubangijinka ya Muhammad kada ka boye wallahi mu sheda ne annabi Muhammad bai boye ba ga sheda a gaban mu a kasa ga sheda a cikin zukatan mu duk wanda ka tada anan zai fada maka abin da ya sauka kan daga ayoyin akwai waɗanda gaba ɗaya tiriyan tiriyan kamar yadda aka saukar Allah madaukaki ya azurta su da shi da inda ka tabo suna akwai waɗanda Allah ya ainihin rabe su da ba su abin da ya sauka duka wannan ba dan manzo ya isar ba yaya za a yi mu samu labari yau shekaran shi nawa 1000 da nawa da 444 amma Qur'anin kawai ƙara yaduwa yake mahaddata ga sunan sai ka sai wutar daji ba sai waɗanda suka sha wahala suka yi tafiya shekara 20 shekara 30 a'a ga yaran nan ƴan gata a gidansu su ci abincinsu su shirya su yi adonsu su fito su zauna a gaban alaramma su yi hadda su yi hadda su yi hadda su tashi su koma cikin ƴan shekaru ɗaya ko biyu sun kammala hadda sai me sai muraja
baiwa kenan daga Allah subhanahu wataala ko kun san a cikin sahabbai kaf gaba daya muhaddata su nawa ne wadanda kaf sun haddace annabi yana ji da su sauransu ku duba abin da yake faru sai kaga riyadin ya kankani wadan yaro kankani kawai an abin nan sashi a gaba mutane na kallon shi bai ji a jikin shi kawai yana ta ainihin sakin ayoyin alqur'ani ba kaba ba wai a makka yake ba kuma yaron fa ba a madina fa a america wata kila yake ko a china ko a nigeria ko nan katsina annabi ya isar da sako ko bai isar ba ballakta ya rasulullah yi ballakta ya rasulullah ya manzo sallallahu alaihi wasallam ka isar da sako dan haka ƴan uwa dukkan manzanni Allah madaukaki ya umarce su da su isar da sako kada su boye fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata annabi ake jawa kullu ko wani manzo Allah madaukaki ya abin ka isar da sako duk wanda ya boye ballantarawa ba zai yi ba Allah ya kare su masumai ne ba su boye sakon Allah subhanahu wataala sai sun idda duk bala'in da za a yi sai sun idda sakon Allah subhanahu wataala sun idda kuma mu muna shaida mun ainihin sun idda har annabi Nuhu da su annabi Ibrahim da gaba ɗayan su alqur'ani ya shaida mana sun idda alqur'ani kuma gaskiya ne mun shaida cewa sun idda sako ba su boye komai ba ya Allah ka kara musu kira da aminci أَوَلَمْ يَرَوْا كَيْفَ يُبْدِئُ اللَّهُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ نعم أَوَلَمْ يَرَوْا بَاسُ غَنِينِ سُو أَيْنَهِمْ أَبِنَمْ وَدَنَّمْ وَدَنْدَا سِكِ كَرِيَةَ مَنْزَنِي ga ainihin abin da misali ba su lura ba su ganin yadda kaifa yubti'ullahu al-khalqa yadda Allah yake farar halitta ba tare da ya gani a wani wuri yayi koyi ba ba tare da ya je ya ciro kaza ya ciro kaza ya ciro kaza an hada kaza an hada kaza ba ba tare da ya kira wannan ya kira wannan ya kira ku zo ku taimaka min kai kama nan kai kama nan bari mu yi kaza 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 ba يبدئ الله الخلق الله كي كاغر حالتا انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون ده يي نفن اكوار ابو يو ان يي نفي والله اسامو كوتن كوشن دنيا نا مليان حرف بيو ني كاي زي فاي انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن كاف نون شيكنا سي ابي يتكزن تشوا يد الله مدوكاكي سو يا كزنتي ذلكم الله ربكم وانا شيني الله أبنجيكم فاعبدوه كبوتة تامشي شكده تبوان وانت أكي جي كواي بي با الله بانيش باوان انا فتا ام فهمتا الله منا ربك كي منا بيوا تا ايماني الله كتام سجارة باو النبي الله إبراهيم عليه السلام ينا تكين مي ينا تكين جارة باو yana cikin gwagwarmaya tare da ainihin waɗanda aka aika gare su ya ce ne ba ku ganin kaifa yubdi'ullahu al-khalqa yadda Allah maɗaukaki ke farar halitta shi ke ƙagarsu ya khluquhum ibtida'an shi ne farkon wanda ke ƙagar halittar da kun fayakun ta kuma tabbata inna menene thumma yu'idu sannan zai ainihin abin nan sake ta da wannan halitta ba wai maidawa ma kawai ba a'a yanshu'u annashata zai tada wata wato zai halitta wata irin halittar sabuwa ta waɗannan waɗanda ainihin ya amsa ya tada su ya kuma yi musu sakamako a kan irin ayyukan da suka yi shine ay yu'iduhu ma'ana yu'idu al-khalqa bil ba'thati yawm al-qiyama ta hanyar tada su a ranar tashin al-qiyama kama bada'ahum kamar yadda ya ainihin kage su za su tashi su ainihin abin nan kuma mutane kamar yadda da suka mutu suka ainihin koma ga Allah
daga su suna kaza suna kaza suna kaza yanzu sun mutu yanzu sun rube kansu suwan sun ainihin radaddake ina suke ma ba a sani ba amma da ranar tashin alkiyama ta yi zai ce tashi sai kowa ya tashi kowa sai ya tashi da na farko da na ƙarshe da na ƙwarai da na banza kowa ya tashi ya fuskanci ainihin Allah subhanahu wataala a farfajiyar tashin alkiyama ba wanda zai bacewa Allah Allah bai manta da kai ba da ka da gargaje ka zama ƙasa ka zama menene duk inda ainihin abin nan wani bangare na abin nan naka yake Allah madaukaki ya sani in ya bada umarni duka kowane bangare ko ina ko an ɗebi gaba an jefa a China wani bangare na nama an jefa a ainihin abin nan Africa wani abin nan an tafi America an jefa wai saboda kada a tada ka wallahi da Allah madaukaki ya ce a tashi duk waɗannan za su zo su tada kai dai za ka tashi Allah subhanahu wataala zai sake tada ka kai din nan dai don ka ɗanɗana irin abin da ka aikata ana gujewa Allah subhanahu wataala ba a guje mishi kawai zamanka lafiya shi ne ka bi Allah subhanahu wataala ko ba ga wahalar mu inna zalika ala Allah yasir za ka yi mamaki ya za a yi haka to wallahi Allah ya ce inna zalika ala Allah yasir wannan wani abu ne mai sauki a wurin Allah idza sahula lahum fahmul awwal idan kun fahimci fahimta ta farko cewa waye halici kowa da kowa waye halici halita waye Allah to ku fahimci dadawa din nan ma halita na biyu ayi hisabi wannan Allah ne zai yi ku fahimci wannan da kyau domin da bai gagare shi ba can har yanzu ba zai iya gagare shi ba saboda Allah subhanahu wataala innahu ala kulli shay'in qadir mai iko ne akan kowane irin abu yace fa kaifa yunkiruna athani alladhi huwa azharu wa abyad in ba su ainihin yi inkarin can waye halitta da ya za a yi su yi inkarin cewa kuma wannan zai tada waɗannan abinan halitta ɗin ya maida su su koma ainihin yadda suke domin a yi musu hisabi su fuskanci ainihin abinan sakamako Allah ya sauka Allah qul siru fil ardi fanzuru kayfa bada'a al khalqa thumma Allahu ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير الله سبحانه وتعالى يقول سيروا في الأرض يا إبراهيم عليه السلام كفتاوا مدانك ما سكريتاوا ودنان دسكي جايا ودنان دسكي چوتر دكي سنا أينهن أبنا بلائي غريكا كفتي مسو siru fil ardi ku yi tafiya cikin ƙasa ku tashi ku yi tattaki ko a ƙasa in ma cikin iska ne za ku bi in ma menene kaza kaza siru ku yi tafiya cikin ƙasa fanzuru ku yi duba ku yi research ku yi bincike Allah madaukaki yana ba da umarni a yi me a yi bincike ku yi tafiya cikin ƙasa ina ne za ku ce wani wuri ne za ku je sama ne ƙasa ne ruwa ne menene kaza kaza ku je ku yi tafiya ku yi bincike ku yi research afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha ba za su yi tafiya ba a doron ƙasa su yi bincike lahum qulubun ya'qiluna biha نعم فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور الله سبحانه وتعالى يجي كتمي لم يسيروا في أفلم يسيروا فذاتي تفيا باتكين كسا فينظروا كيف كان فينظروا سيبين سيير سات سيقى كيف كان فتكون لهم قلوب kuma ya kasance suna da wasu zukata rayayi waɗanda yafqahuna biha yaqiluna biha za su riƙa hankalta suna gane irin abubuwan da suke yin research akai suna bincikawa na ayoyin Allah subhanahu wataala ko kuma kunnuwa
kulluwa su kasance a gare su waɗanda za su rika jin ainihin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala a wajen research da sauransu da makau duk ana yanzu har yanzu ba ana wannan research ajiya ya me ke faruwa wanda irin kogi ne waya akai kaza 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 masu research din suna nan suna ta yi kuma har yanzu sun kasa ainihin abin nan ƙaryata daya daga cikin abubuwan da Allah madaukake ya bayani ya ci gaba yana cewa au wa inna hala la ta'mal absar ba idanuwa ne in sun makance ake cewa mutum ya zama makwabo walakin ta'mal qulubul lati fi sudur zukata waɗanda ke ainihin koye a cikin zukata a cikin kiraza su ne suke makancewa idan zuciyar mutum ta makance sai ya gaza gane kanshi ballantana har ya gane wai akwai wani mahallicin shi ballantana ya gane akwai wanda yake shaka mishi iska akwai wanda yake bashi akwai wanda ya bashi da akwai wanda yake bashi ji yaya ake ji yaya yake gani yaya menene idan zuciya ta makance mutum duk ba zai yi akali ya gano ayoyi ne fa tare da shi waɗanda za su nuna mishi akwai Allah ballantana har ya tafi ya je ya bincike ko zai je ya bincike sai dai idan neman suna ba zai yi wai don ya gane gaskiya ba amma da yawansu suna ganewa kamar yadda aya dama ta ba da bayani akan wani da yawa Allah madaukaki ya faɗi za su yi bincike masana daga cikinsu za su yi kaza kaza za su kuma su gano cewa lallai annahu alhaq alqur'ani gaskiya da yawa suna ta yin imani halin da ake ciki yanzu a Amerika da Turai da ainihin abin nan sauran ƙasashe ya Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonku ƙarfafa mu da imani ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya ana zan ganin za mu dakata a nan akan summa yunshi'un nash'atal akhira inna allaha ala kulli shay'in qadir lalle allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan kowane irin abu za mu tashi da yaddar allah aya ta 21 assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالمال والأهل والمعافى كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وارضنا وارض عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم آمنا في وطننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا طيبا يا رب العالمين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا